Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau muna dauke da wani bidiyo ne mai matukar muhimmanci idan ya kasance wato kana WhatsApp, inda zan nuna maka wani sirri ne a cikin WhatsApp da ba kowa bane ya kasance. Zaka ga mutane suna WhatsApp amma ba kowa bane ya san wannan wato sirrin. So ya kamata ka natsu ka kalla bidiyon nan tun daga farko har karshe. So kafin mu cika da wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zabi all, ta haka ne duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. So wannan bidiyon ba komai bane illa zaka ga kana WhatsApp kuma kana chatting da wayansu. So a cikin mutanen da kake chatting da su zaka ga kana chatting da mutane da yawa, kuma akwai wanda kake so ka ware chatting din shi ya kasance da ka shigo WhatsApp shi kadai kake son ka wato ka tarar da wato sakon shi. So zaka ga kana cikin wato kana shiga WhatsApp da ka bude data zaka ga message din da yake da muhimmanci a gare ka, zaka ga ya koma ƙasa kai ta laluba kai ta dubawa, hakan zai iya bata maka lokaci. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka mayar da wato wannan chatting din, duk wani wanda kake chatting da shi mai muhimmanci a cikin WhatsApp zaka dawo da shi wato sama, inda kana bude data da zaran ka shiga wato WhatsApp kai tsaye zaka wato tarar da sakon shi a sama a farko. So sai mu shige a bidiyon. So da fari zaka shiga wato WhatsApp kamar yadda aka saba, inda kana shiga cikin WhatsApp kai tsaye da ka zo ka bude WhatsApp naka, zaka zo a wato duk wanda kake so ka ga wato chatting din shi ya kasance a farko. Ko da an maka message guda nawa ne zaka ga message din nashi ya tsaya a farko ba tare da ya je ƙasa ya bace kana ta laliban shi ba. So abin da zaka yi ana buƙatar, misali wannan zaka ga wata number ne inda aka rubuta my number. So zaka danne wato number kamar yadda kake gani, inda kana dannewa zaka zo ga wayansu alama nan a sama an maka ga sunan kamar yadda kake gani. So ga wani abu nan kamar dan pin kamar allura gashi ne ya kallo ƙasa, sai ka taba shi. So kai tsaye kana taba shi ga chatting din ya dawo sama gashi nan kamar yadda kake gani. So duk wani message da zai iya shigo a wannan chatting din sai dai su yi ƙasa, shi kuma zai kasance a sama. So wannan hanya ce mafi sauki da zaka samu wato kowane chatting da kake masu muhimmanci zaka dawo da shi sama, za su tsaya sama ba tare da ka sha wahalar neman su ba a duk lokacin da ka shigo cikin wato WhatsApp. So mun gode da kallon bidiyon nan. Idan ka ji daɗi ka danna mana like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai-akai. Sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba, mun gode.